kai ka fara tun fari faruwar dukkan alam sai da kai ke tasiri kai ka zo kai ne ka tafi lafiya ƙarshen buri mai masauki daban-daban sai ya baka yana ƙari kai zuwa ta nake yi ma ta habibon fifiko shugaba mai bambanci Mustapha da kwandako komai kai daidai ne ko ina an ba iko babu kowa bayan kai annabi mai kyan sura ce abin ka ina cewa kafin kowa kyan kira mai madina abin nema kai kiyama ke ta jira kai ka sabo mai ya fito mai buraka a lahira mai zuwa ranar mahashar kai kadai aka saurara